Masoyiya, habibiya, na rasa ta. Masoyiya ta yau na rasa ta, gashi ana faɗin ni na kashe ta. Rana da zafi, inuwa da kuna, wa zai faɗa ni ban aikata ba. Allah wani da shi ya yi mutane, shi ya gani idoji a kunne, shi mai ji ne kuma mai gani ne, zai fidda ni don ban fidda rai ba, shi ke sakawa kuma cewa mijinta fa akwai wata rana, ina a kwance bisa kan gadona, sai ga Atiku ya zo gurina, abokina ne mun daɗe da juna, yace na zo gare ka don sanarwa, yace da ni kai uzuri gare ni, na yanke shawarar Abuja zani, in ga gari ma ya gani, na ce da shi a ayayo tunani, wanga batu ya ma daina yiwa. A lokaci ɗaya ya ɓata ransa, ni ko ganin hakan da na yi yasa, na yi addu'a kawai a garisa, washe gari na je na rakiyarsa, tashar mota na kashi ya yi haiwa. Har na juyo gida zan tahowa, na ga Amina tayo tsayawa, ta sai da ni sai na yi dakatawa, na ce ‘yan mata shi ina zuwa ne, ta ce cikin gari zan wucewa. Wato cikin gari za ki je, ta ce ai samu, na ce zo mu je, domin kwani macen za na je, hira mu kai da ita babu wasa, daban suna da lambar wayarta. Ta ce da ni suna na Amina, ka zo gidan mu ko dare da rana, ka ɗan wayar ka kayo kirana, a dole zan fito don magana, don Allah alkawar kai cikawa. Washe gari na je gun Amina, sai na ga kanwata ce Amina, kanwar Atiku ce abokina, tana Kaduna ne gun kawunta, tun yarinta bata yi zuwa ba. Kwana a tashi shakuwa muke yi, ƙauna da santa ƙaruwa suke yi, ban so a san soyayya muke yi, cikin gidansu kunya nake yi, da ni da ita ban san rabewa. Domin kwana yi duk bincike na san kanwar Atiku ce Amina, hakan ya sa na bar zuwa da rana, sai in dare yaya ake ganina, kai har gidan su kai an karewa, kai har ta kai mahaifiyar Amina, ta gana ni nake san Amina, ta ce da ni na zo gidana, ta ce da ni na zo gidan magana, Amina ce ta zo ta yi kirana, albishiri ne a garan tayowa. Washe gari na je gidan da rana, ta kalle ni ta ce min ni ɗana, ko ji ta fa kana san Amina, na gida kai na yo kas da kaina, na ce na ina san Amina.
kwatsam Atiku yayyo dawowa, jakar sanadi na yiwo riƙewa, farin ciki muke muna tashewa, ni da Atiku kuma har Amina, farin ciki a ranmu yayi cikewa. Amma abin da ya rikirkita ne, Atiku duk ya sauyin kamanni, kai har halayensa ma sun yi muni, baya ganin girma bare kamanni, farin mutum a yanzu ya yi renewa. Sai wata ran da yamma na yi fitowa, sai ga Atiku ma ya yi tahowa, a hayyacinsa duka ya yi ficewa, ya shaye-shaye ba shiga da kowa, take na ji kwalla suna zubowa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, rabbi Allah ka shiri wanga wawanka Allah, ya gane yin hakan yana da illa, mutum kamar kowa ya yi zamewa. Ana hakan sai ga Amina ta zo wucewa sai ta yi tsayawa, kuka ta fara danganin cewa Atiku yanzu bai gane kowa, yana ganin ta wuka ya yi zarewa. Ta yi ƙurin guduwa Amina, ya fita ta yi tuntuɓe Amina, yayin da ni ya yankan hannuna, yana samun ta wuka ya yi bugawa, kan na riƙe shi tuni ya yi gujewa. Na sunkuya zana ɗau Amina, sai jama'a suka yi fitowa, suna faɗin ni na kashe Amina, suna zuwa ni suka yi riƙewa, police station aka yi wucewa.